Cikani ka cika ni na ji. I want to flex my love, I want to impress, and I want to carry my love to a place she loves. I'm a man, I want to impress, and I want to carry my love to a place she loves. To flex my love, I want to impress, and I want to carry my love to a place she loves. I'm a man, I want to impress. Yaron. Zance na kuje wanda yake kabar shi haushi sam karkaje ba a so a dole yarin ya ki kyale ni tuni na sigale duk munin ka wata kai mata kyau haka ne duk kyawun ki wanda bai so ya gano ki ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ke wacce kike sa story ɗinki wai kina neman miji na gari ba? Ni ce. To ya ne? To me kake nufi kai yanzu? Ba kai dan TikTok din nan ba? TikTok? Eh ni ne. to kuma shi kenan nan kai na dan TikTok kuma sai mai da ka matsayin miji na gari ai ba zai yi. Dan toxic fa. Ba ki san toxic ba. Gaskiya inda kina neman miji na gari ki je ki bude application na toxic zaki same ni ma ai na koma na fa TikTok na koma toxic ai. Toxic kuma. Mana. Wani application ne haka? A kai da ki koma can wajen in dai miji na garin ne Allah zai baki daga wajen ai. Ko. Mana.